Mike labari TV. Mike labari TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato idan mun kwana lafiya da yiwuwar mu tashi a firgici. Da sassafe yau ne muka ci karo da wani mummunan labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda a hali yanzu shine labarin da aka fi tattauna a kai. Kamar yadda kuke ganin wannan budurwa a hoto, sunanta Ummul Khair Buhari, 'yar jihar Kano ce wadda ta shafe kusan shekara 2 tana fita da Mrs. Geng wato dan kasar China. A jiya ne mai aukuwa ta auku inda Mrs. Geng wato tsohon saurayin Ummul Khairi ya kusa cikin gidansu inda ya bi ta har cikin ɗakin ta domin caccaka mata yuka. Ba ai wata ba inda aka garzaya da ita asibitin UMC da ke Jambolo, a nan ne ran ya halinsa. Manyan jaridu sun zarta da uwarta inda ta shaida musu yadda lamarin ya faru. Mr. Geng da kuma Ummi sun haɗu ne a wajen shopping wato wajen sayayya. A nan ne soyayya ta kulo har aka yi musayan lamba, inda wasa aka shafe wajen shekara 2 ana soyayya. Kwatsam sai ya ji ta yi aure wanda har a lokacin bai daina bibiyar ta ba. Sai dai kash wannan auren bai jima sosai ba inda Ummi ta fito daga gidan mijinta. Har a lokacin kuma Mr. Geng bai fasa bibiyar ta ba. Kanwar mahaifiyar Ummul Khairi ta shaida wa BBC cewa suna zaune ne sai suka je ana kunkusa kofa, sai marigayar ta ce kada ku buɗe, na san ko wane ne. Ta bayyana cewa bayan shafe kusan sa'a ɗaya yana kunkusa kofa, sai mahaifiyar marigayar ta tambaya wa ke kunkusa kofa, sai aka gaya mata ko wane ne. Ko da ta buɗe kofar sai ya ture ta ya shiga gidan. A nan ne ya bi ta har cikin ɗakin ta ya caccaka mata wuka. Wannan labarin dai ya bar baya da kura inda ya jawo hankalin jama'a da dama, tunda ba kasafai ake je irin wa'annan labarai ba. Sai dai wa'ansu na ganin akwai lauje cikin naɗi, inda suke cewa ta aka yi wannan mutumin ya kusa cikin ɗakin ta ba tare da wani shimmaki ba. Anya mahaifan yarinyan ba kuɗi suka ci shi ba, shi yasa ya zo ɗauka fansa, ko me yasa suka shafe kusan shekara 2 suna soyayya daga bisani ta auri wani. Kuma da dukkan alamu Mr. Geng ba musulmi bane. Wayannan su ne kaɗan daga cikin tsokacin mutane a shafin sada zumunta. A har yanzu Mr. Geng dai yana hannun hukuma, kuma muna fatan ta yi aikin ta yadda ya kamata. Muna mika gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalan mamaciyar. Allah ya ji kanta ya sa ta huta, amin. Ga bidiyon ƙarshe da marigayiyar ta yi tare da kawarta. Wannan bidiyo din zaki dinga tunawa da ni ko na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Sarauniya ina gama in riga ki mutuwa. Ba za ki riga ni ba umma. A'a, sarauniya. Ba za ki riga ni ba. Sarauniya ba ki san Allah ba. Kaddara kowa zuwa take yi. Ni zan riga ki. Kaddara yau zan iya kwanciya in fara ummuci. Ni zan riga ki mutuwa. To Allah ubangiji ya sa mu cika da imani sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki banni ba. Ni ma har sai kin haifi yara 20. Ke kuma sai kin haifi yara. 'Yan uwa mu yi hattara sosai domin kuwa mu gobe da kama. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.